kuma to ai babu laifi in yayi ai kasada yake yi domin bai san cewa ina tsammanin dalar hauhawa za ta iya zamantowa akasi sai ta faɗi saboda haka to kuma ita ka'idar shari'a riba tana tabbata tana halatta ga duk wanda ya yadda ya ɗauki kasadar cewa watakila zai iya hasara to da inda kaga irin wannan to shari'a tana ba da dama a ci wannan ribar saboda haka wannan mu'amala babu laifi idan yayi wannan kuma kan cewar ta fuskar kasuwanci ya kamata ya yi ko bai kamata ba wannan kuma sai ya koma hukuncinsa daban sai ya koma ya ga sha'anin harkar kasuwanci ya ta nuna masa wanda suke kwararrun 'yan kasuwar sun san irin yadda tafiyar kuɗi sama da ƙasa take da kuma harkar tiket shi ma duk sun sani kasan tiket din ma akwai season da yake ƙasa akwai season da yake sama to duk irin wannan ilimi ne wanda yake wannan kuma ba shi da alaka da shari'a ba kuma ba da shawarar yadda ake kasuwanci a wannan ba filin ba da shawarar yadda ake kasuwanci ba ne. Allah ya saka da alkhairi. To malam wanda ake yi na sayan abinci misali wasu abinci kan ba za a ci abincin da lalle dan adam yana bukata ya ci shi a yanzu ya rayu ba irin su sana'ar riɗi da sauransu wanda duk da ana yin mai ana yin abubuwa to malam shi ma za ka ga irin su barkono ana dan saya a aje da saran cewa idan rani yawwa duk abin da mutum zai saya ko da na abincin ne ma da aka saba ci shinkafa da sauransu da sukari in dai sun zamanto akwai wadatarsu kakasu sun zo da yawa yadda farashinsu ya kasa babu laifi mutum ya saya ya ajiye da sharaɗin kan cewar babu cutarwa ga al'umma da sharaɗin cewa wato hukuma ba ta hana ba domin hukuma za ta iya shiga ta hana in ta san cewa yin haka zai cutar da al'umma to yin wannan saboda shi wanda ya haka ai yana kasada zai je ya ajiye kayan sai ya biya kuɗin ajiya ko a rumbu ko a sto haka zalika sai ya sanya abin da zai kori bera da sauran kwari wanda za su iya cin abincin su bata shi duk sai wannan duk kashe kuɗi ne tabbas sannan kuma yana ga ya hayan stobe da wajen ajiyewa kwarai da gaske sannan kuma sai ya dauki kasada dan ta yi lokacin da yake fito da kayan saura irinsa su ma lokacin suke fito da nasu kayan sai ya yawa da abin da yake tsammanin zai samu na tashin farashi sai ya zama to bai samu ba sai ya koma ya zuwa ga watakila ya sayar da shi kasa ma da yadda ya saya domin wannan Allah shine al-musa'ir shine yake sanya farashi saboda haka amma ya halatta abin da ya haramta kamar yadda malamanmu suka ambata Sheikh al-Imam Sulaiman ibn Khalaf al-Dibaji a cikin sharhinsa na al-Muwatta wanda ya sa masa suna al-Muntaka ya bayyana wannan karkashin hadisin da aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu mai boye abinci illa mai ganganta kuskure to shine ya bayyana abin da ake nufi da boye abincin da shari'a ta haramta boye kaya da shari'a ta haramta shine yayin da kaya suka zamanto babu su a kasuwa sai kaɗan sai kai kuma ka shiga ka je ka samu na kasuwa ka saye su don ka ɓoye su to wannan shine zai cutar da al'umma don wannan zai sa mutane su rinka ganin wato abubuwa fa kayan abinci babu su don haka bari duk kudin da aka sa dole a saya da wannan to wannan shine ainihin ɓoye abincin da yake haramu saboda zai cutar da al'umma sai ya sanya hauhawa farashin da ƙara hauhawa saboda ba a ganin abincin da Allah ya saka da alkhairi TV3 tafarkin rayuwa.